Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. So ina kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya sha ruwa lafiya. So za mu nuna yadda ake yin testnet nan na over wallet. So wannan testnet ne sun ce dole ne kowa sai ya ji yayi shi. So idan zaka je ka yi testnet, da akwai wajen tsarin staking, akwai wajen sending. So ka tabbatar da kayi transaction kamar mutum uku haka, su turo ma kai ma sai ka tura mai. So insha Allah ba za ku bude group nan, akwai na chat din nan da muka bude. So insha Allah shi za mu mai da. So duk wanda ya tashi sai ya turo wallet address din shi sai a tura mai. A rana dai ka samu kaman ka yi da mutum uku, yawwa ya wadatar. So yanzu za mu je kai tsaye, mu je inda za ka je ka fara wannan testnet din. So misali idan kana so ka tura, kuma akwai wajen claiming, kin ga wurin claiming nan za ka rika zuwa kana claiming. So bari mu zo mu claiming mu gani. So matsalar network, an jira shi, yawwa ya yi claiming. So abu na biyu kuma za ka zo ka yi, misali an turo ma da wallet address, sai ka zo ka taɓa nan send. So bayan ka zo ka taɓa nan send din, ya ga danganta kana iya tura mai. So sorry, ban kofo wallet address ba, ina zuwa. Yawwa kamar yadda kuke gani, so ga wallet address din shi, za mu zo mu yi copy. Yawwa, so sai mu zo mu sa wallet address, sai mu yi copy din shi anan. To ya danganta, za ka yi tura daga abin da ya yi 1, 2, 0.5 dai. A ranar dai ku yi kamar so uku haka, ya danganta. So sai yanzu in tura mai kamar guda 5 haka. So sai in taɓa next. Yawwa, so inda ka sa site din nan, so za ka ja shi haka ne nan. In ka jawo shi haka zai wuce. So kun gani ko? Yanzu zai nuna mana successfully. Yawwa gashi ne ya ce request submitted, all transactions will be displayed here. Yawwa, so abun na biyu kuma shine wajen staking. Ga wajen staking nan. So za mu zo mu je staking, za ka taɓa staking. Yawwa, so kun gani na yi staking din guda 20. So ga claiming, ga abin da ga road din da yake ajiye min nan, so zan iya claiming din shi. So kai kuma idan zaka je ka yi staking, ina za ka zo kenan. Nan inda ka ce nan stake at overnode, nan wani masu kwamfuta ne. So kai idan kana yi da Android ne, za ka zo nan sama nan wajen inda ka sa top up nan. So za ka yi zai wurin, kaga na yi guda 20 na yi. So in kai baka yi ba, ba zai nuna ma na top up, sai ka taɓa, sai ka yi staking. Ya danganta ko guda nawa ne za ka yi staking. Ka dai a dai tabbatar da dai ka dai staking dai kawai. Sai ka sa guda 20 misali, bari mu ƙara ya zama guda 20, sai in dana next, sai yanzu in ja shi ya yi site ne nan. Yawwa, so kun ga yanzu ya yi staking, zai nuna mun ya yi staking. Yawwa, so kun ga yadda ake yi kenan. So ga wajen, so kun ga ya zama 40, da guda 20 na yi, gashi nan ya zama yanzu guda 40. So haka za ka zo ka yi wannan staking din. Ga kuma na kwamfuta ne, idan ka kwamfuta za ka aiki, so sai ka yi wannan stake ne at overnode din nan, shine na kwamfuta wannan. So Allah ya samu dace. So kuma wajen ɗaukan wallet address, ka manta idan za ka ɗauka wallet address ɗinka, za ka je ka yi copy din wannan. Copy, kana danna shi already zai zo ya copy din. Yawwa, kana danna shi ya yi copy, sai ka zo ka tura ma wani. So insha Allah wannan akwai group da muka bude, yana nan chat AI wannan nan, wanda aka fi sani da arewa mai, wanda aka fi sani da sunan group nan. So shine mun dai mai da shi chat. So a ciki ne za mu rika yin wannan abu.